Fatima Zarah, Fatima Zarah. Na amsa kiran ka ta zaɓi na. Fatima Zarah, Fatima nake kauna. To san ki a ruhina, ta da jini ne muna tare. Haduwar mu da ke ni kin shiga kalbina, in dai har na same ki na san na cika burina. In ganki a ɗakina ba ta matukar muradina, wallahi na san ki zuciyar ki da ta wasu na tare. Wallahi irin mijin da nake so kamil kai kenan. Zamin san ki Fatima ni su kuwa zan yi, lallai ko ina fari da na samu budurwa yar yayi. Inda kina so na ni ma yau ke ne rayi, daga kin cadin sari sannan kin fesa turare. Zaba gidanka in zama to baiwa, sai ka da muke amana ta, ni ma zan baka kulawa. Na baka kana ta kauce zan bi ka muje tare. Cikar muradina ba ta na sake a ɗakina, da ka zama gona sai murna na cika burina. Diyar baba domin ke ce zaɓina. Yau mun zama tsintsiya maduri ɗaya ba mu da bale. Fatima ina son ki kamar ki ne ban samu ba. Rike ni mai suna ka jani ba zan ki zuwa ba. Jini da tsokata in ba ke mutsi ba za ne ba. Gashi so makaho ne mai bambance ko da yare. Fatima Zarah, Fatima nake kauna. To san ki a ruhina, ta da jini ne muna tare. Taho muradina kai ne manufar sirri.